da ya bani izini ya bani karfi ya sa so na a zukatan jama'a ba wanda ya taimake ni sai Allah domin hatta gwamna da muke party ɗaya da shi ya kini amma Allah ya so mani in je senate din nan na primaries a ba a so na din Allah ya taimake ni na kada wanda yake zama akan kujera primaries Allah ya saki taimako na gwamna ya fitta wani dan takara yasa a wani jam'iyya ya taimaka wa dan takara a wani jam'iyya amma ni karfina Allah karfina mutane da Allah yake bayarwa ta hannunsu Allah ya bani aka zabe ni na je senate din nan to ina so in tambaye senator Yusuf shi fa ta yaya je senate din Allah ne ya bashi kamar yadda Allah ya bani amma sanadi mu da muke zaune mu da yake yau ya ce mu ne shegu Allah ya bashi ta hannunmu domin prime minister ma da Allah ya so ya bashi sai Allah ya hana wani fita shi kadai ya tsaya ba hamayya a prime minister da Allah ya rufa mishi asiri ya sa zai samu sai Allah ya sa mana mu yan jam'iyyar APC sonsa ya sa mana son jam'iyyar APC ba mu ba da dama a yi antiparty ba masoyanmu na wasu jam'iyyu yan uwanmu na wasu jam'iyyu amma auna da so da halacci da muke rike jam'iyyar APC da shi ya sa muka fita muka ce mun rantse da Allah da muka shiga jam'iyyar nan za mu rike jam'iyyar nan tsakaninmu da Allah akwai dan uwana senator Tutare wanda kowa shi yake so akwai senator Marafa da duk sun fi shi da komi sun tsaya a jam'iyyar PDP dan uwana ya tsaya a jam'iyyar SDP na ce kai dan uwana ne na ce ka zo mu shiga jam'iyyar mu na APC kaki saboda haka ni zan yi APC ne kai hakuri senator Marafa yana da masoya a jam'iyyar APC suka ce za su yi jam'iyyar APC ne ba za su yi shi a PDP ba ya yi hakuri da Allah ya ba su da tunisu gaba ɗaya mu muka je duk local government da muka je a central zone sai na durkusa na ce idan ba ku san shi ba in ma shi ɗan adamawa ne da kuke cewa a yau dai shi yake riƙe da ticket ɗinmu na jam'iyyar APC saboda haka ku yi shi saboda ɗan APC ne in ba ku san shi ba ni kun san ni ku yi shi saboda ni Allah ya bashi saboda jam'iyyar APC saboda ni Aisha da Allah ya bashi aka yi shi amma yau ya juya ya ce ba shege ɗan banza ba shegiya ɗan banza sai ni Aisha har yana da bakin da zai rubuta mani wasiƙa ya ce ni ne problem ɗin jam'iyyar APC to a gaya mishi maganar leader kuma shi jahili ne ba na boko ba amma jahili ne a constitution ɗin APC a gaya mishi ni Aisha na ce shi ba jahili ba ne in yana ganin ka karanta boko ka sami degree shi ne ilimi to ni a wurina wannan ba ilimi ba ne ilimi shi ne sanin ya kamata ilimi shi ne basira wanda Allah ke bawa mutum ilimi shi ne kaiwa wanda kake tare da shi wanda ya rufa maka asiri da ta'a wanda Allah ya rufa maka asiri ta hannun shi ka yarda da Allah ka yarda da shi Allah ya yi amfani da shi ya rufa maka asiri ka yi mishi rikon amana abinda ake kira ilimi kenan sannan in an zo a fagen siyasa ya zama na kai masanin constitution ɗin jam'iyyar da kake ciki ne shi ne ilimi ne a gare ni ba digiri ba ba ka karanta boko kana gungunkiya kana doro ka ce kai kai literate ne kai ka san komi domin kai ka karanta boko boko maganan banza ne iyayenmu ba su karanta boko ba amma sun rige Najeriya a duniya waɗanda suka fi kuɗi ba waɗanda suka yi boko ba ne yadda yake cewa saboda haka a jam'iyyar siyasa a fannin siyasa ko kafan kafa na kafan wanda ya kama kafa na ma bai sai kama ba
kama ba domin ni siyasa gada nayi gada siyasa nayi in bai sani bai je tambaya sannan karatu na boko yayi nayi amma ban taba kiran kaina mai ilimi ba domin akwai abin da ya rage mani a ilimi ba karatu boko ne ilimi ba saboda haka yana zu da kyau ya koma ya je karanta constitution din APC a constitution din APC ba inda aka ce ga leader ba position din leader leaders na party ku ne executive ku ne leaders da constitution din mu ta sani iyaka ne da shi da muka je senate din mu iyaka mu stakeholders ne saboda haka yana rudan kanshi ne sannan in kai leader ne ba sai ka kira kanka leader ba zaka jira ne jama'a su amince su ga kokarin ka su kira ka leader ni ban taba kiran kaina leader ba domin ban kai matsayin leader ba constitution din APC saboda haka yana tsu maganar siyasa kuma da zabe Allah ya kai mu lokacin zabe za mu haɗu a central zone da shi a central zone domin nima tushe na central zone ne da bali da gason saboda haka ba abin da zai nuna mani a central zone haifa na aka yi a jalingo shemai da niyyar jalingo amma tushe iyaye na